Allah sarki talaka bawan Allah. Kai yanzu ina ake so mu zauna ne ko kasar ake so mu gyara ne? Kashe-kashen mutane masifa ne, mun rasa mu ina za mu mai zaune. Jinin mutane ke gudu duba, jinin mutane ke gudu duba. Wasu suna ganin rashin aikin yi ne, wasu suna